Nijar babbar ƙasa da ɗimbin tarihi. Nijar batu ne na zo da shi ne dan sharhi. Nijar farar zuciya halin mu abun koyi. Muna nema dare safiya da rana ba ganda. Nijar matasan kasar mu ba su da lalaci, mata maza 'yan ƙasa muna neman 'yanci. Manyan ƙasar nan akan mu ba su da sassauci, muna ji har gani an kashe mu sabar zalunci. Ka duba tituna yau ƙasar mu ba su da inganci, bayani za na fara shi ne cikin shafi fannin ilimi mu duba ƙasar mu ba wani inganci, hakan ta sa matasan mu na ta karɓar tozarci. Karatu ya zamo dole sai kana yin cin hanci, yara na gidan sarauta kuɗin siyasa mai yanci. Su ne ka wadatuwa ɗan talaka ba shi da galihu, cire ran ɗan adam ya zamo kamar kayan shanya. Zubar da jini tula beri difa ba wani jayayya, barayi sun shigo har gida sun dau babban jigo, sun bar mata da yara ƙanana sun koma shago. Silar wannan ya sa shaye-shaye ke ta da kunnumu. Mu koma kan matasa da ke fita Nijar namu, da zumbar za su neman abinci 'yan Nijar namu. Akwai yara ƙanana ciki da dattijai namu, akwai gyara da ni na ji na gani kuma na shaida. Ɗiyan Nijeriya ko an kashe mu ba mai jin ciwo, da labarai da zan ba ku don hakan na min ciwo. Asan na zan ba ku 'yan uwa gaba ku yi kiwo, anan zan